Hassan makeup dan tsinin gindin uwarka da nace akwai bidiyon Momee Gombe aka kama ni ka san ta aka kama ni dan mai cin uwarka. BSD brothers ya ci amana ta ya jani zuro ta min waya ya ce zo zuro na je zuro aka kama ni. Amana ta BSD brother dorayi ya ci na je zuro aka kama ni aka kai ni anti criminal dan mai cin uwarka. Hassan makeup da nace akwai bidiyon Momee Gombe na fito abin da yasa duk wanda kai walafin ka waye yana da kyau ka bashi hakuri dan mai cin gutsun uwarka tsinanne dan luwadi kare dan karya. Na rantsa da Allah kawai jizan an ce man rabbiki in sassauta dan mai cin uwarka Hassan makeup kare dan karya dan luwadi mai cutar kanjamau. Bidiyo mai da na ce Momee Gombe ta hakuri laifi ne dan ne mata laifi na ce ne ya hakuri ni na fara bidiyo akan Momee Gombe tun kan na bidiyo akan Momee Gombe boys ya fita ko wannan ni nai tun kan ne magana akan Momee daman ana yi ni sawun barawu na taka Hassan makeup uban ka wallahi Momee Gombe baki kyauta kin ba da mamaki da Khadija ne bakin jaba za ta fito ta gaya wa duniya tana da bidiyon tsiraici kina lesbian amma ki fito kike mata dariya kina yaƙe mata baki me take da shi wace ce Khadija saboda ta zo ta baki hakuri me yasa kika fasa daure ta wallahi in baki fito kin daure me bakin jaba ba duniya za ta yarda da wannan magana haka take kamar kin zo kin lallaba ta ne dan tana zuwa tana gaya mutane ai kin zo kin roke ta ne kar ta faɗa kar ta yada a duniya tsiraicinki wallahi ki fito ki ci kutumar ubanta